gaskiya ba a kyauta ba aka cire shi goma da Allah ya faɗa wannan amfani a cire shi mace ya ji tsoron Allah duk umarnin gaskiya. Ka gaya gwamnan Kano za ka yi bayani kenan. Gwamnan Kano ya ji tsoron Allah a dade shi yadda yake ya ci gaba da sarautarsa ya dada sarautarsa kuma ya dada sarautarsa kuma a ji tsoron Allah wannan in gwamnati a can ba dan jarida ne ba zai kai wajen gwamna ba kuma a dade shi kuma ya ci gaba da sarautarsa ita da sarautar take da kuma ya rage sarautarsa ci tsoron Allah To, kana goyon bayan sauke sarki ko baka goyon baya? Ni wanda goyon baya. Saboda me? Wanda goyon baya.